Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake saduwa cikin tasha mai albarka cikin shirin na mai albarka. Suna na Sadiq Sali wanda aka fi sani da Sadiq Kawaje. Insha Allah kuma na zo maka da yadda zaka samu kati daga dubu hudu zuwa har sama har 50,000 duk sauran sa 60,000 da zaka iya samu yayin da ka tara kuɗin ka ne insha Allah. Dan wani ranka da Allah baka mana subscribe ba, Allah ka taimaka danna mana subscribe, za ka ta fito da Allah ka danna all. Da farko zan ajiye ma link application description, kuma zan sa ma nambobin da zaka sa invite code shi kuma a description din gaba daya. To haka za ga application din asalin shi na sharing ne. Application ya dade sosai, irin ya dade sosai da ba ka dawo da shi. Kuma za ka iya tura, za ka iya sanda, za ka iya tura nan wajen tura ne. Yanzu in ka shigo application za ka ganshi kamar haka, yanda ga English ka ganshi haka. To in kana shigo shi haka, in kai download in zai nuna ma wannan tsakiya ta nan tsakiyar nan a ganshi nan ana. To shi za ka danna, ka zo kawai tsakiyar shi za ka danna, ka danna ko ina. In ka danna in ya nuna ma wani abu ma zai iya nuna ma cewa ko get ko menene, sai ka danna kawai. Kana wuce shi haka sai ka shige shi kamar haka. Kana shige shi haka zai tafi. Yanda ya zo maka na haka sai ka danna back kadan, sai ka danna baya kadan. In ka danna baya zai dawo cikin apps din. In ya dawo cikin apps din zai nuna ma kai register, sai kai sign a cikin apps din. Sai kai sign number ka kawai zaka sa. In ka sa number ka, kana sa number ka, in kana sa number ka shikenan. Kana sa number ka za su turo ma da code, sai ka sa code da sauransu. In kana akwai wani code za ka gan shi a screen, na aje ma shi a screen. Shi code din shine da aka shiga a nan. In ka shiga yanzu ni na riga na sa nawa, sai aka shiga nan inda aka ce invite, gashi nan wanda za ga wani abu akwati kamar message ya bude, sai ka shiga nan. Kana shiga zai nuna maka sa nambobi guda biyu. Wannan nambobin na aje ma screen su za a nan nambobin guda hudun da ka aje ma screen su za ka sa. Kana sa za ga submit a kasa. Kana danna submit za ga wannan za ga sun baka coins 6,000. to sun baka coins 6,000, to in sun ka baka coins 6,000, to abinda zaka zo kullun zaka yi nan kuma zaka invite, zaka samu coins nan. Shine wannan akwatin da ka ganshi a nan, wannan akwatin, wannan jan din nan, shi zaka dinga danna so 20. shi in ka danna so 20, in ka danna shi daga kawai sai ka danna cancel, sai ka ƙara danna shi a gani, sai ka ƙara danna cancel, ƙara danna shi, ka danna shi, sai ka danna cancel. za ka danna shi har so 20. So ni yanzu ya da cewa da nunin cewa na danna shi dazu, to shi kenan shi yasa ya jinye. To yanzu to za ka gan shi yanzu kamar haka. To yanzu ka ga yanzu gashi ya ga na danna na yau, sai kuma gobe. Shi bai da wahala, baka sa kuɗi, baka sa komai. Kuma in ka danna abun yau ya kare sai gobe, kaga ba wurin cin data zai maka da yawa ba, kuma ba wani abu. Kuma in kana son ƙara samun wasu coins din, sai ka shiga nan. Shi ma nan zaka zo kai like wa'annan hotunan ne, kai like wannan, kuma zaka zo kai like wa'annan hotunan. Shi ma kuma zaka iya samu kowane hoto, zaka iya samu coins 100 da sauransu. To yanzu ya za ka samu katin da nake gaya ma, da ka samu katin, sai ka danna wanda ka gan wannan coins din, sai ka danna kanshi, sai ka danna kan coins din kawai, sai ka jira shi zai bude. Yawa kaga ya bude. Yanzu kaga nan ga kati na a kasan nan, a ce ina da 240 katina. To yanzu al misali kana son ka sa katin 50 ne, ko katin 70 ne, ko katin 300, ko katin 800, katin 3,500 da katin 60,000 da wani gaya ma, kaga katin kuma 50,000. tun kana son ka danna kawai sai ka danna al misali zan danna wannan, za mu sa katin, sai ka danna, za mu sa na 70 ko wace na 50. to sai mu danna haka, ka danna haka kawai
zaka zo kaga nayi mobile ga Glo ga MTN ga Zen gaba ɗaya layukan Najeriya kenan, sai ka zo nan sai ka sa number ka haka, kana sa number ka anan shi ma sai ka zo ka yi confirm number ka kawai sai ka danna na okay nan, kana danna insha Allah zaka ga za su tura ma katin in ka a lokacin ko zai dade za ga baya da lokaci baya daukar lokaci zaka sa katin. Wannan zai taimaka ma sosai kuma kaga ba wani tallace da zaka kalla ba ko zaka zo ka bude akwatin ne kuma ba wani cin data, kawai kana yi sai ka bar shi kawai ka tafi abinka. Duk abin da ba gane ba kuma za ka yi mun magana ta comment insha Allah sai na gaya maka duk abin da ya gane ba sai ka mun tambaya kan comment insha Allah sai in kara maka bayani da sauransu. Na gode sosai sai mu haɗa bidiyo insha Allah.